imamu ahmad bin hanbali ya ce wanda duk bai sallah ba kawai bai sallah ba to kafiri ne. imamu shafi'i ya ce sai in yayi musunta, amma bai yi ba kawai yana nan a musulmi fasiki. sai munazara ta hada su, ku karanta munazara nan a farkon fiqh sunna ya kawo ta. to kai ahmad ka ce wa nabi ya kafirta saboda bai yi sallah ba, to ya zai yi musulunta? sai ahmad ya ce la ilaha illallah. sai shafi ya ce ai dama yana faɗi tun da ai bai kafirta. sai ya ce ai sai ya faɗi la ilaha illallah. shafi ya ce ai yana faɗi da. to yanzu kaga wannan munazara in ka kalle ta tana da ɗan tsawo. haka wata munazara da shaukani ya rubuta ta, munazara ce tsakanin mai cewa mani najasa ne, wannan na cewa mani ba najasa ba ne. sai kaga duk ta kare akan mandiki falsafa haka ake tafiya. to sai ka ce me yasa mandiki ya shigo? saboda akwai adilla ta ijtihadi. wani dalilin idan wani ya juya shi haka ya zama dalili ko, sai kuma wani ya juya shi haka sai kuma shi ma ya mai da shi dalilin wani wurin. kalli alwala da mai wankan janaba, ko kuma kalli wanka biyu a halin najasa biyu, ko kuma wanka ɗaya a halin najasa biyu. bari in yi bayani. ga jinin haila ya ɗauke mata ranar juma'a kuma za ta tafi sallar juma'a, sai wannan malami ibn al-arabi sai ce ta yi wanka ɗaya, ta yi niyya biyu. me dalilin shi? sai ce annabi ya ce innamal a'malu bin niyyati. na haka waɗannan ayyukan guda biyu ta ɗaure su da niyya ɗaya. da ibn hazmin ya zo sai ya ce shirme ne. innamal a'malu bin niyyati, ayyuka da niyoyinsu, don haka kowane aiki ɗaya sai da niyyar shi ma kuma wannan hadisin ne hujjar shi. kaga wannan hadisin wannan ya hujja da shi, sai wannan ya juya shi ya ce a hadisin kai ya ci ba ni ba. ko kun fahimta? dubi ibn hazmin, baji ya ce mishi kai ba dan Allah kai karatu ba, dan duniya ne kai. ya ce garin ya ce dubi fitilar zinare kake karatu da ita. sai ya ce hujjatun alaik, ni kan tun da na kai in yi karatu da fitilar zinare na samu duniya kenan, ba ita nakewa ba, Allah nakewa. kai fakiri mai a ci balbal, kai ne kake neman duniya ka kawo irin nan. to kaga yanzu to ka duba irin wannan, to kaga duk falsafa ce, sai a juya wannan sai a juya haka.